mu kamun wancan su je su yawon su ko ina inda suke so kan igiyan nan dai in ta cire shi kenan ai akwai wata, mu dai muna da wata, sai dai su rasa wata. don ga problem din namu duk abin da kuke jin nan ƙarya ne, babu komi a ciki. biya dai sharri hasada ƙarya shine an ka tara daman ƙasa in yace zai yi aikin man fetur ka san akwai magana, sai an daure. yanda nake gaya ma yan uwanmu shekarun jiya ina yawo ina cewa mutanen Difa mun ba ku amanan arzikinmu na arewa na ƙasar Nijar. Amanar meye? Kunnenku, idonku, hankulanku ku maida daga can. Kowane ne kun ka gani zai kawo mana wani abu a gaya mana da wuri a yi masa magani, kada su ɓata mana abinmu. A yau da mutanen China muke aiki, da su muke aiki, kowa ko da ka gan su ka san su, ko ba haka bane? Yawwa, in ka ga wani ba irin ka ga ba haka bane ka gaya mana da wuri a san wane ne. In ka ga ba irin su bane ka gaya mana, mu tambaye shi mu ke wajen nan. kun ya zo Nyame mu yi magana da shi, menene nan ya tsaya Nyame mu yi magana nan ba gurinsa ba. A mai da hankali, a sa kunne, a sa ido, a mai da hankali. Duk abin da kun ka gani ba daidai ba ne a faɗi, mu samu labari da wuri a yi masa magani. Muna so mu ga man namu mu yi amfani da shi, man da za mu sha yanzu nan, man da zai tafi teku. Waɗannan biyu hanya su ne abunmu ne, namu ne na 'yan ƙasar Nijar. Babu wani zai sa harshensa a ciki, kuma banna ga yadda za su yi su hana mu, kowa iya da nashi, mu ma a bar mu samu namu. In laifi ne su rufe nasu mana, kowa iya buga kirji da abin. Ai kowane ne kaga iya buga kirji don iya da abin a hannu ne. Mu ma wata rana za mu buga kirji ai, amma a yau din mu mai da hankali, ba wasa ko ɗaya, a kula, a duba. Wasa siyasan cacal baki mu ajiye ta, mu duba siyasar tattalin arziki na ƙasa, tattalin al'umma ta ƙasa, yaranmu, jikokinmu, abin da gaba za ta yi tun yanzu mu kafa. In ba mu kafa shi ba yanzu ya kafuwa ne. In mun kai wasa wani abin nan irin da yake gabanmu yanzu ya kubce mana, to kafin mu maido shi, mu maida shi ya yi wuya. To tun yanzu ne ya yi kamata mu yi mai da hankali, duka wannan abun ya komo mana namu ne, mu aikata shi a hankali, mu haɗa kanmu, kowane ne idonsa da hankalinsa da kunninsa ya koma can. In Allah ya sa wata safiya sai labari, amma mun kai wasa da waɗannan abubuwa, bubu Nijar ta yi kaza, wannan ɗin mun wuce shi. Da ne ake wannan, yau ya ta wuce. Abin da ke gera ƙasar ka yi shi, duk abin da ke gera ƙasar ka shi za ka yi. Ba wanda zai kawo maka an baka da ƙarya ne, sai a ce an yi, su ko kobo ba su kawo maka ba. A tuna jama'a, wata shekara sun ka ce yunwa ya shiga ƙasar mu, ko ba haka ba ne? An kai tattalin kuɗi miliyar wajen 50 an ka samu don a taimaka ma Nijar akan wannan kokuwan na rashin cimaka. Miliyar 50 jama'a, ai har zuwa yau da muna nan muna ci a cikinsa, in gaskiya ne abu. Kun san nawa an ka bamu? Miliyar 3 malam.
miliyar 3 sun ka ba mu da ton 8,000. inda da akwai yunwa a ƙasar da a rayu dai, to ga abin da sun kai mana. Wannan cin amanan bai isa ba, kuma me kake so a gindinsu? Baka nema ma kanka, ka tsaya gobe kuma irin wannan abin ya zo maka. Shi ne kada ka yarda da kowa, ka yarda da kanka kawai, babu wani magana. Yau wanda ya ce turawa su za su ci da mu, su za su yi mana wani abu bayan shekara 50, in kuma sun ka ce za su yi mana wani abu ne ba sa iya su yi mana. Inda ana yi a shekara 50 a sake mana ba a yi. Yanda muke son arzikin haka suke son shi fiye da mu. Kayan ka samu ɗakin ka na laka mai kyau da abin ɗan lantarki guda a ciki ya ishe ka, su ko sai abubuwa kamar haka da abubuwa. Yau ina kuɗin da za su samu haka. Don shi ne maganan, a mai da hankali mu kula da kanmu, mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah, mu futa shi kenan. Mun yarda da Allah, mun yarda da kanmu, za mu yi aiki a kan ƙasarmu ya tashi ya tsaya ya zama babban ƙasa kamar ƙasar kowa. Daman Allah da ya kawo mu duniya ai don mu yi kokowa ne, ba don mu kwanta ba ne ai, don mu yi aiki ne. Don kalor iya son mu don shi mana haka, iya son mu don mu kula da kanmu, don mutum Allah ya ba shi duka, ya ba shi komi da komi. To jama'a, ni ga nan zan tsaya kuma in ji tambayoyin naku.